Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda yayi halitta. Khalaqal insana min 'alaq. Ya halitta mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram. Kayi karatu kuma Ubangijinka shine mafi karamci. Alladhi 'allama bil qalam. Wanda ya sanar da mutum game da alƙalami. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Kalla innal insana la yatgha. Tabbas haƙiƙa mutum yana yin girman kai. Arrahu istaghna. Domin yana ganin ya samu wadata. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Lalle ne zuwa ga Ubangijinka makoma take. Ara'aita alladhi yanha. Yanzu baka ganin wannan da yake yin hani. 'Abdan idha salla. Bawa a yayin da ya tashi yana yin sallah. Ara'aita in kana 'ala al-huda. Baka gani ne idan bawan ya kasance a kan shiriya. Aw amara bit-taqwa. Ko ya yi umarni da taƙawa. Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ashe ka gani idan shi mai hanin ya ƙaryata kuma ya juya baya. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin bai sani ba cewa Allah yana gani? Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Tsawa gare shi idan bai hanu ba, lalle ne za mu ja gashin makwarkwaɗan kansa. Nasiyati kadibatin khati'ah. Makwarkwaɗa maƙaryaciya mai laifi. Falyad'u nadiyah. Sai ya kira ƙungiyarsa. Sanad'u zabaniyah. Mu kuma za mu kira zabaniyawa. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tsawa gare shi, kada ka bi shi, ka yi sujada ga Allah kuma ka nemi kusanci.